Account name ɗinka shine Muktar Suleiman ko? Eh shine. Amma inda da hali da ki bani cash mana. Cash kuma? Eh saboda banki na da matsala ne. Dan yanzu ma ina so in wuce straight ne domin in gyara. Idan kuma ban da cash in sai yaya kenan? Wannan ba zai taba zama matsala ba. Sai in bar miki ayi. Na yi miki alfarma ko? Na fi ƙarfin kai min alfarma wallahi a ko'ina. Ka riƙe har da canjin. Baiwar Allah. Hakika kuɗaɗe abin so ne, kuma ga su nan kyawawa ne, amma kuma dukkansu ba su kai ki ba. Da a ce matsayina ya kai, da na gwada sa'ata. Ga sunan na baki kyauta, ina so ki je ki faɗa ma duniya cewa yau ɗan Bolt ya miki alfarma. Ni ka watsa ma kuɗi? Ni kai wa alfarma? To waye kai a ƙasan nan?